duk wanda yake a harshensa zai samu shiga gurin Annabi alaihi salam. Harshe banda yi da mutane, banda zagin mutane, banda bata mutane, banda yarfe, in ka rike shi zaka samu fada. Na biyu, kar mu yadda mu kwana da wani mutum a cikin zuciyar mu. Assalamu alaikum. A wajen abinci to sai mu tallaka kuma abinda ake so alayhi salatu wassalamu a wajen abinci. Annabi alayhi salamu daga cikin abinda yake so a abinci yana son karfata, karfata ta akuya. Da lokacin da aka yanka dabba, Annabi sun karfata ake dauko masa, sai a gyara masa, a soye masa ita ko kuma a gashe masa ita, alayhi salamu ita yake ci. Akwai wata rana da ya taba sa aka yanka akuya a halin tafiya, aka yanko karfata aka kasa aka kawo aka cinye, sai ya ce da mai gasawar, je kasa ke yanko karfata. Sai sake yanko karfata aka gasa aka kawo, da aka cinye sai ya ce je kasa ke yanko karfata. Sai ya ce Rasulullahi ai bi take da shi, sai ya ce da kayan shuru muddaran sai ka je ka yanko, sai ka gani kuma ka yanko din, amma kai gajin hakuri. Sai bai masa awo na Annabi ba, sai ma awo na hankali. Yace ai bi ne, sai ce na san bi shi, amma da ka je baka yi magana ba za ka yanko, muddar na ce ka je ka yanko sai ka yanko. To saboda san da yake yi na karfata, labarin ya je ko ina da an san ine. Shi sa ran da yace Khaybara alayhi salatu wassalam, wata bayahudiya Hindu sai ta je ta saka madas a cikin karfata, ta ga so ta kawo masa, ta ce saboda an ci gari an yi komai don girmamawa ga ta. To shi kuma Annabi ne alayhi salam, ana zuwa sai Bishr bin al-Bara'i radiyallahu anhu sai ya ci, shi ya saka a baki ya tauna har ta tafi. Annabi sai yana haka, sai ta ce karka ci, san mu ne a jikina. Sai ta kuwa dauke hannunsa, shi ko Bishr bin al-Bara'i take ya fadi ya mutu. Sai ce a zo da ita, sai Hindu ya ki kai haka, sai ta ce ka gallabi maza duk inda ka dosa, inda ya dan namiji ne sai ya tsinki. An rasa yadda za a yi ba mai kwanciyar hankali, shi yasa in kai ba saraki ne fadin ƙasa kake in hutar da mutane kai, in kuma Annabi ne shi ki na gashi kuma na ga ta faɗa maka da kanka. Abu ta faɗar aka ce ya ƙyale ta alayhi salatu, ta faɗar aka ce ya miƙa ta gurin ƴan uwan Bishr bin al-Bara'i radiyallahu anhu, ya ce su ɗauki fansa a kanta ko su yanke hukunci a kanta, su ne da haƙƙi, sun da su ne masu bin jini. To san da yake wa karfata shi ne ya sa ta yi amfani da wannan damar ce masa haka. Sannan daga cikin naman da Annabi alayhi salam yake so a jikin dabba, yana son naman wuya, daga wuya abinda ya taho har ƙarshen bayan dabba, wanda Bahaushe yake kiran naman tsara. Annabi sai yana son tsara. Shi naman karfata, masana suka ce a cikin nama da naman tsara su ne naman da ba su da nauyi a horon hanji, duk wanda ya ci ba sa masa nauyi a horon hanji, sannan ko suna da saurin narkewa. Sannan kuma abinda jiki yake zuƙa na naman karfata da naman tsara, abinda jiki yake zuƙa ya fi na sauran nama, domin mafi yawan nama an mutum ya ci bayan gari yake zama, amma tsara da karfata naman mafi yawa jiki yake bi. Saboda haka Annabi alaihi salam sai aka ga wannan ya fi zaba, da masu hankali suka bi sai suka cewa zabi ne na Annabin Allah wanda Allah ya zaba, duk abinda zai zo da shi sai ya fi na kowa alayhi salatu wassalam. To yana son wannan. Sannan Annabi alayhi salamu a cikin abinda yake so a kayan ciki kwaya ɗaya tak, Annabi baya cin tubura, baya cin hanji, baya cin timbi, baya cin ƙoda, baya cin sauran irin wannan kwaya ɗaya yake ci, ita ce hanta. Kuma an ga yana son ta alayhi salam, an zo sai a yanka sai a fitar masa da ita, sai a gasa masa alayhi salamu sai ya ci. Amma bai haramta wa'incan sauran ba, da su hanji su timbi su wane ne, duk bai hana cinsu ba alayhi salam, amma shi a kan kansa wannan ya fi so ita hanta ɗin.